Tabbas Baja waƙar ta samu karɓuwa a gurin masoya, wanda wasu ke cewa ma ita ta dawo masa da martabarsa, da har aka fara tunanin tauraruwarsa ta fara tasashewa, musamman zuwa sabbin mawaƙa irin su Hamisu Breaker, Isa Egi, Sani Ahmad da sauransu. Amma kuma sakin waƙar da irin tashin gauran zabin da ta yi ba ƙaramin ƙara ɗaga darajar mawaƙin ta ba, inda ya zama tamkar wani sabon tashi yake farawa. A cikin wata biyu da sakin waƙar Taura a iya YouTube, banda sauran manhajojin jin waƙa irin su Audiomack da iTunes da iCloud da sauransu, an saurari waƙar su miliyan 1.600. Inda bidiyon waƙar kuma da aka saki a sati biyu kacal an kalla su sama da 600,000. Wanda wannan ne karo na farko da waƙar Ado Gwanja ta sami irin wannan adadi a shafinsa na YouTube a kuma cikin ƙanƙanin lokaci. A yanzu dai Ado Gwanja abin nan da ake cewa back to back yake son yayi, inda alamu ke nuna ita ma waƙar ta Chess za ta iya samun makamancin wannan karbuwa. Domin kuwa 'yan awannin da Ado Gwanja ya wallafa waƙar zuwa yanzu, sama da mutum 200 sun kwaikwayi bidiyon waƙar a TikTok, ma'ana duet kenan. Kuma an kalli bidiyon su sama da 150,000, an yi like su 12,000, tsokaci kuwa an yi su 600 da wani abu, a awa 7 kacal da wallafa waƙar. Sai dai fa za a yi kallo don masu cin kai a TikTok aiki ya samu, domin kuwa yadda Gwanja ke cewa a sosa za mu ga soshe-soshe da cin kai kala-kala. Ga dai wasu da suka fara tun kafin a je ko'ina. Ita ko 'yar TikTok Murja Ibrahim likafa ce ta ci gaba, inda aka tsinkaye ta a wajen ɗaukar bidiyon waka tare da manyan jarumai kuma mawaka a masana'antar Kannywood, Umar M Sharif da Lilin Baba, a yayin ɗaukar wata waƙar su mai suna Kala Aure. Ki ta farin ciki burina kenan,
ga kina ta dariya shi kenan, kuma kike so zane zami miki sannan, abinda baki so in daina wannan. Alamu na nuna Murja ita za ta zama tauraruwa a wakar, wanda hakan ya ja hankalin mutane ganin Murja a bidiyon tare da fitattun mawaka kuma jarumai. Duba da yadda ake ganin ta tana wasu abubuwa a TikTok na bara-bara da ashare-ashare, sai ake ganin kamar ba 'yar fim bace, 'yar TikTok ce kawai, domin abubuwan nata ba irin kamewa da jan ajin nan irin na 'yan fim. Sai dai kuma ga wanda bai sani bane yake ganin haka. Tun asali dama kafin zuwan TikTok, Murja da ta zo fim ta fara ta hanyar raye-raye da waƙoƙi. Kana a kwanakin nan ma an ganta a cikin wani shiri mai dogon zango na a duniya. Wanda fitar wannan waka tare da Umar Dalilin Baba zai ƙara tabbatar da ita jaruma a Kannywood. Amma ta wani bangaren sai dai a kira ta da ruwa biyu, domin ba abin da zai hana Murja bara-bara da maganganu ta a TikTok. Murja, na ga kin yi kyau ne haka yau. A'a ya ba zan yi kyau ba me ko kuma sha. A haba. Dan yi baya da kimar kaɗan yanda zan fito sosai da sosai. Kai. You are so reliant. Gaskiya to na kawai kin. Kamar me kaɗai kai su fitar baki a jika ta bayan ka ji bawo. Kina mun kama da Nicki Minaj ne, wata baturiya take waka a Turai? Nicki Minaj. Wata ma? Hana. So yanzu Murja tambaya nake son miki. Da Allah wannan kwalliyar wa kika ma kwalliyar nan? To gaskiya ni wannan kwalliyar ni kan ganin nan ne na yi kwalliya ga ne. Wallahi wani masoyinki ne ce yana so ya zo ya same ki amma yana tsoron saboda ya ji an ce wai shi akwai wani masoyinki wanda in ke zo aka zo gidanku kora yake da adda. Wallahi da adduna yake kora da yanzu haka ma yana kusa da addunan nan. Me kake cewa? Akwai abin da kake cewa mana. Na fi ka kyau. Na fi ka kyau. Wallahi ka ba ne. A wannan na yadda. La la la. Wallahi ka tinye. Akwai dalilin da yasa nake ta sanki, zuciya ta baki. Kina da halayen da ya kai aibe ki, sarauniyar mata na baki mulki. Kin yi daban a cikin mata, ba su kaɗan kyawun ɗabi'unki. Ka danna yau wato sarkin waka tambaya sai da ni muna samun matsala idan mun saka da na ce zan yi maka bidiyo to ba na so a yi wani comment na shirme akai na ce sai ga ni ga ka zan maka wannan tambayar idan na ɗaura wakar ka sawun sai jama'a sun taru sai a ɗauke sawun mutane su ta jin haushi na da ni da kai a TikTok me yake faruwa da ake ɗauke sawun wannan matsala ba ni kadai bane nake da ita akwai mawaka da dama da suke da ita wanda suke aiki da kamfanin da suke distributing su ne suke sauke waƙoƙin nan ba mu bane amma dai yanzu za mu iya kokari don ganin cewa mun gyara wannan matsalar a daina samun ta ai muna yin waka ne don mutane su yi waka mu ta tafi duniya da me zai sa mutum zai daura waka mu kuma mu cire masa gaskiya Allah za mu gyara wannan matsalar ba za a sake samu to kun dai ga abin da yake faruwa ba daga mu bane ba za a gyara komai da komai ni babban bakin ciki na ma wata waka da ta buzo kinkin ka bani soyayya ni kuma tun da na baki kauna mafari ƙarshen zancen san ki na sashi cikin nan cikin zuciya cancan so ya sa na jijiri kin danna? cewa ina lura da a to a gani na gani kawai wani ba bidiyo ake yi ba ya ilahi kira zaki dauko ni irin abin nan daga sama ana dan irin kin gane that's why I